Assalamu alaikum wa rahmatullah jama'a 'yan mutanen Nijar 'yan uwa kowa da kowa. Muna muku fatan alheri, muna fatan Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasarmu kuma Allah ya kawo mana albarka cikin ƙasarmu. Kuma bayan haka ina kira ga matasa, ga manyanmu, ga dukkan jama'a wanda Allah ya sa sun ka saurari wannan wannan bidiyo. Jama'a don Allah da na ba ku duba lamarin nan ku gani. Yaya za a yi a ce can baya lokacin Muhammadu Yusufu, ko wanda yake waje ma, misali wanda yake Aljeri, lokacin da muke Aljeri, ya je can ziyara ya fita sai ya ce a mayar masa da mutanensa gaba ɗaya. Aka yi ta ba mutane wahala, aka tattara mutane har gurgu wanda kuka sani ba a bari ba, makaho ba a bari ba. Kai duk wanda yake yana lumfashi, ko da bai iya tafiya ba a bar shi ba. Mu dukanmu sai da aka tattaro mu kwanmu da kwalkwatanmu jama'a, an ka tattaro mu aka kai mu Nijar. Yadda ka ga dai ana saka dabobi cikin mota dai kamar ta kasuwar dabobin nan domin kasu fita, wallahi haka aka tattara mu aka kai mu. Makaho da ka sani ba a bar shi ba. In dai kun san irin kasuwa da irin ta ta Nijar, kamar ɗan kango ne wanda yake an jima ba yan wanda shi ba, wanda yake na ɗan girma, irin haka ne an kaji aka zuba mu cikin shi, da matanmu da yaran da manyan da makahin da guragun dukan an ka zuba mu cikin can. To ni abin da ya kawo ni, abin da ya wuce, ba wai na zo bane in yi magana a bisa a'a abin da ya wuce nan, amma ina so ne in ɗan ba mutane misali domin su gane abin da nake so in yi bayani a gaba. To, an ka zo, an ka tattare mu, an ka walakantar da mu, an ka tozarta mu gaban duniya dai. Domin wannan dai turawa dai da aka yi mana cikin ƙasarmu, tattaro mu dai da aka yi, an ka kai mu ƙasarmu daga Algeria a wannan shekarun. Wallahi wannan walakanci, ban taɓa ganin irin walakanci wannan ba. To, yanzu kuma, shi wannan da ya zo, sai sun ke gyara mutane ma takardu suke buɗe hanyoyi, domin na samu labari, na gani yadda yanzu lamarin yake na zuwa Libi, sun buɗe hanya za su ɗan ba mutane hanya yadda mutane za su je cikin sauƙi. Ni ba zan ce ba wannan magana ba ta da kyau, amma wannan taimako ko kuma in ce buɗe hanya ta cewa a mutane ba sai sun yi sata hanya ba, ko kuma gyare-gyaren takardu domin mutane su je cikin sauƙi, kan mutum ya mutu ba za a iya identification shi ba da sauransu. Wannan duka wannan magana gaskiya ne, amma ba a lokacin ta bane yanzu. Yanzu lokaci ne wanda yake mu ana so a rage mu cikin ƙasarmu. To abin da nake kira ga manyanmu, ga kuma matasa wanda suke fita, ni ba zan ce ba mutum kai ya fita, domin nima ina waje inda nake, ina turai ma. Amma abin da nake so jama'a su gane shine, ya kamata matasa su zamna cikin gida. Mu mun ragu, mafi yawan mu suna waje. To kenan aka ci gaba da fita, saboda Allah da Annabi, wane ne a gobe, wane ne wanda zai zama shugaban mutane, ko kuma wane ne wanda zai tafiyar da ƙasa? Matasan ne dai, mu ne dai. Tun aka ce yanzu za a taimaka musu a fitar da su, kenan wannan wani abu ne daban. Mutane ya kamata su yi tunani, su duba, su yi lissahi da can baya da yanzu. Can baya ko da ka fita ana yin ƙoƙarin a mayar da kai. To yanzu kuma ana buɗe mutane su fita domin dai duk dai ku fita. Suna so dai su fita, ku fitan dai ku kasance kawai kun bar manya ne da mata cikin gida. Ku fitan dai kawai shine suke so. To manyanmu, ku dubi Allah, ku duba girman Allah, ku ji tsoron Allah kuma. Ya kamata matasa ku taimaka musu, mu zamna a ƙasanmu, ku ba su aiki, ku buɗe musu hanyoyi, mu samu mu ci gaba ɗaya, domin abin nan an ci gaba ba wai na mutum ɗaya bane, na kowa ne, kowa da kowa. Ko ni nan inda nake magana nan, tana ma moriya abin ma irin wanda cikin shekarunmu nan dai, tana ma moriya abin ma ba za mu ci ba. Kenan yawan maganganun nan da muke da kiran jan hankali da muke da mutane, ba tashin hankali bane ake nema. A'a, hange ne dai muke yi.
kuma wannan hange na gaskiya ne, domin duniya ta ci gaba, kowa duk wata ƙasa tana fama ya za ta yi ta samu ta kare matasanta, ya za ta yi ta samu ta taimaka matasanta domin su kasance su ne manyan na gobe. To mu kuma manyan na gobe su ne ake yi ƙoƙari ana fitar da su cikin ƙasa. Yanzu ka duba ka gani, saboda Allah da annabi, saboda Allah da annabi, mutuwan nan, kashe wannan da aka yi wa mutanen tera kenan. Yanzu inda a ce ɗan Niger ne, ko kuma su ‘yan Niger ne sun kai wannan abu, sun ka kashe wani wanda yake bature ne, tunaninku abin haka zai ƙare? A'a, ba haka ba ne. To kenan ya kamata mu san darajar mutanenmu, ya kamata mu mutunta mutanenmu, ya kamata mu san matsayin mutanenmu, ya kamata duk kafin mu ɗauki wani mu sa mutanenmu a gaba. Shi ne gaskiyar lamari. Ba kowan ya zo an cuce shi a kare shi, wannan haƙƙin shi ne, amma ba wai ɗan Nijar shi a waje ba kowa ba ne, kuma a cikin gidan ma ba kowa ba ne. A'a, wannan ba zai yi ba. Wallahi mu dai addu'a muke bin ku da ita. Kuma idan muka yi ta yin addu'a, in dai ba ku canza ba, wallahi daga ƙarshe za mu yi addu'a da Allah zai wargaza ku ha. Wallahi, domin mu haƙƙinmu ne, a bisa haƙƙinmu ne muke magana. Kuma haƙ. To, yanzu ka duba ka gani, ni nan ƙasar da nake, ba zan ma faɗi muku ba ƙasar da nake, domin su kasu tunanin ina neman ja musu tashi hankali ne. A'a, ina so ne kawai in ba ku misali domin ku gane, saboda me nake cewa ya kamata mahukuntanmu da manyanmu su ɗauki matasansu da daraja, su kare matasansu, su ba su daraja, su ba su mutuncinsu, su ba su haƙƙinsu, abin da ya dace, abin da ya kamata, abin da yake akwai hali. Yanzu nan inda nake, ina cikin Turai ne. Akwai lokacin da ina tafiya kawai matasansu, mutum 6, kwantar ni kaɗai, mutum 6 ni kaɗai. Saboda mi suka zo suka fara rikici da ni? Saboda kawai su ba sa jin daɗin cewa matasa sun zo musu cikin Turai nan. Ba sa so muke nan, Allah ne kawai kawo mu mun sani, da manyanmu waɗanda yake su masu ake ce masa, su wanda suke da ikon a hannu, da su na nan babu wani wanda yake so mu zo nan. To, kenan abin da nake kira ga mutane, abin da nake so mutane su gane, don Allah da annabi, a taimaka matasa su samu su gyara ƙasarsu domin su zauna, ba wai su fita ba a yi ta wulaƙanta su, za ka yi kace dabobi ne. To mu mun gaji, wallahi mun gaji. Ni inda nake nan magana nan da nake ba ina yin ta ba saboda ni, tana yiwa ma magana da nake nan ba zan ci ban moriyarta, amma ni ina so matasa su gane, kuma manyanmu su gane, mahukuntanmu su gane, don Allah da annabi su bar matasa cikin gida, su buɗe musu hanya, kas su matse musu hanya, su bar su samu su gina ƙasar nan, domin su ne na goban. Wallahi kun ƙi kun so, mutuwa dai akwai ta, ko ma mine ne akwai mutuwa. To kenan yaran nan, ko kuma ce matasan nan, mu ne dai na goban. To in kuka walakanta mu, kuka tura mu, kuka bar matasa duk suka fita, suka balbalce kamar dabobi, wannan ci gaba ne? A ba ci gaba bane. Kuma saboda haka ne muke cewa mu bu yarda ba da wannan abu, kuma muna fatan matasa su gane, in dai da hali ka a fita. Ni ba zan ce mutum kai ya fita, saboda ni ina waje, tana mutane za su yi wata fahimta wadda take ba ita bace, amma ni abin da nake hange nesa ne, domin na fita na gani wutan nan dai ba ita za ta gyara mu ba, wutan nan duk tana batawa ne, wallahi wutan nan ita take bata mana komi. Domin in mun fita mun bar gidan, mun bar manya da wasu azzalumai kuma wanda suke tare da su, zalunci ne kawai za a ci gaba da yi, zalunci ne dai kamar yadda aka saba. Ni dai tun da aka aihe ne, tun da Allah ya kawo ni duniyan nan har zuwa yau, zalunci ne kawai nake gan cikin Nijar. Ba zan ce ba kowa azzalimi ne, amma mafi yawan mahukuntan da suka hukunce mu da sauransu, tanja ne kawai zan cire ciki.
sauran kuma lokacinsu ban gani ba waɗanda suke bayan Tanja. Kenan abu ya kamata a ce ya isa, abun ya isa haka. Ya kamata mutane mu buɗe idanunmu, ko mun wuya ko mun daɗi mu jure mu daure mu zamna a ƙasanmu mu gyara ƙasanmu. In ba mu gyara ba wala za mu yi nadama. Mun ma yi nadama to amma kan mu ƙara nadama jama'a. Ya kamata a duba lamarin nan domin gobe. Kamar yadda mutane yanzu, kamar yadda ni ina ƙasarsu, walaƙancin da muke gani ai yayi yawa, ya ma wuce gona da iri, ya wuce iyaka. To amma ƙasarsu ce babu yadda zan yi musu. To haka ya kamata mu ma mutanenmu ya kasance suna da kishi da tasu ƙasar. Ya kasance suna hange ya za a yi matasan nan na gobe su ma abin ya zo musu da sauƙi. Ba wai kawai ku yi ta lissahin da kanku ba, ku yi ta lissahin da yanzu a'a, a yi lissahin zuwa gaba. Mu musulmi ne, ba a zo ba duniyan nan domin a zamna dindindin. Amma kuma kowa yana fatan mabiyin bayan shi ya tardo wani abin kirki. Kowa yana fatan mabiyin bayan shi ya samu abin ya zo masa da sauƙi. Kowa yana fata ya buɗe mabiyin bayan shi hanya, kar ya zo ya samu wata matsala. To mu ba wai mabiyin bayan ba, waɗanda suke nan waɗanda suke yanzu ma ba a ma bar su ba. To wannan abu da me ya kama saboda Allah da Annabi. To mu dai babu abin da za mu ce sai Allah ya kawo sauƙin lamarin nan. Wallahi ga wanda suke shiruwa Allah ya shirye su, kuma duk wanda ba sa shiruwa Allah ka kashe su ma domin a huta. Allah ka kashe su ma domin a huta. Domin wannan haƙƙi ne ba na mutum guda ba, haƙƙi ne na jama'a. Ko addu'a nan da nake ba don ina so ba, amma abu ne ya rage ya zama dole mu roƙi Allah. Idan mutanen nan masu shiruya ne Allah ka shirye su, in kuma ba masu shiruya ba ne Allah ka kawar da su, ka kawo mana abin da yake shine mafi alheri a gare mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.